nasiha. Malam zamu shiga fagen tambayoyin namu da aka turo mana a rubuce kafin mu fara karban tambayoyi ta waya. Mai tambaya na cewa akramakallahu me yau hukuncin saka sadaki da wasu mutane suke yi da yawa a lokacin aure, shin hakan ya halatta kuma babu laifi? Sadaki wanda yake da iko ba da yawa ba haram ba ne. Sadaki dukiya ne zaka ba iyalin a gidan za saka kuma an ba da gurgudu kuma ba laifi. Allah mai ci fattakula mastata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba ukiya ma'auni da ya ba iyalinsa ma'auni 12 ukiya 12 kudi ne. Haka ne jikokinsa Hassan da Hussein suna ba da sadaki mai dan wanda ba fallasa kuma mai girma. To amma wannan bai nuna cewa sadaki zama anko don wani mutum da yake da karfi da ba su da karfi zama daya. Wanda da karfi ba da sadaki ko miliyan 2 miliyan 3 ne ai ba laifi ba ne. Wanda kuma ba shi da shi ba shi da ma komai a ce ka aura masa je koya matan ajini an yi wannan duk a cikin ajini musulunci. Mutum ne ya san ajini yana da gidan da zai kwana a ciki amma ba shi da kobo zai iya rike iyalin aikin dogo zai iya yi amma tara kudi auren ya gagara za a iya aura masa don koya mata matan ajinin Allah koya mata Qur'ani koya mata littattafai zama sadaki. To saboda haka sadaki hawa ne wanda yake da shi bayar bai yi haram ba wanda kuma ba gurgudun ikonsa wannan shi ne almuhim ba son taklifa kallafa bani adam na abin da zai iya ba ko ajinin Allah ya ci fattakula mastata. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace amin. Malam wannan cewa yake